kuma kamar da yadda muka bayyana muku jama'a da suke ɗauka cewa duk inda aka gayyaci Alhaji Muhammadu Shata ba za shi ba, to wannan ƙazam ne, ƙarya ne. Gashi Allah ya kawo shi da kanshi. Wasu ma sun ɗauka ba zai zo wannan gidan kashe ahu ba, musamman tun da su Tumbuleke sun dawo ƙauye, to gashi dai ya ba mara kunya. Don haka za mu saurare shi, mu ji abin da ya taho muna da shi. Akwai daɗi zaman ƙauye. Tumbuleke kaji. Akwai daɗi zaman ƙauye. Tumbuleke da iyaye na duba yanzu suna daji. To ka faɗi Tumbuleke. Sige roka na saidawa. Kana su sa'adu ga su sadoya. Haka yake Alhaji Mamman Shata. Abinci na gidan daji. Allahu Akbar. Kula mai nono gyalalla sai in ka sauka cikin daji. Da filani ka na ga haɓe. Jiya Allah ya kawo su wannan fili. Ikon Allah ya kawo ni ina yawo cikin mota na sabko kas ina yawo. Tumbuleke da iyaye na sai na tada su cikin daji. Sun ce ashe yanzu suna ƙauye. Sun ce ashe yanzu suna ƙauye. A'a akwai daɗi zaman ƙauye. Daji da akwai daɗi don Allah dubi yalanna. Sai ka ce birnin kanon dabo. Akwai daɗi zaman ƙauye. Yau da Shata na daji in ci doya in shige bukka. In ci doya in shige bukka. In ɗauki kare na in zaga in farauta in san zomo mu gasa Shata da yaran nan. Zomo mu gasa Shata da yaran nan. Yawa da ba na ƙin mutan birni haka ba na ƙin mutan ƙauye. Kaga manoma na cikin daji. Mutum in birnin ya zauna ya ce noma ya ce malam tilan sai ya fito daji.